amma yanzu abin da na an yi magana can biya ce na kuɗi wallahi da shi nan dai na san komai. to salamu alaikum yan uwana gaba daya jarumai yan cikin wannan Kannywood da kuma lifa na mai girma marigayi a jajjara iburo annabin mune ma barka da zuwa Farida Silima gidan da ake gabatar da wasa a Kano. Me za ka ce da zuwanka na farko wannan gida, me za ka gaya jama'a masu kallon ka a YouTube a yanzu a wannan tasha ta lamba da Hausa TV? Wani abin da zan ce gaskiya ba abin da zan ce da su sai godiya. Saboda na zo na ga ana karɓata, ana min sannu da zuwa, ana min maraba, ana min lale. Dan sai na da na zo ma dai wasu suke ta kamar mahaifinka ne ba kai bane ba. Wani ke ta ai kamar ba kai bane, ce ni ne mala. Wurin kaga na sa wannan kayan. Shi ne na ji daɗi da wannan abin da suke mun, kuma na san za su nuna min soyayya kamar yadda mahaifina yake nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya. Kuma za su nuna min soyayya kamar yadda suke nuna masa soyayya. Na san wannan Allah. Yanzu Annabi, kafin a fara ganin performance din naka, akwai wani shiri da kai wanda zaka tsamo a irin performance din da mahaifinka yake yi zaka gabatar, ko ko a'a wani salo ne naka daban ka fitar da shi? Ya duk wannan aiki na ne, amma kuma irin karakter sa nai. Aiki na ne, amma kuma nayi din ba haka zaka ce shi ne din. Gaskiya ne. To yanzu wannan kayan gadar su kai ne, ko ko a'a kai kwabi irin yadda mahaifinka yake ɗinka sai ka ɗinka ka sa, ko kuma ka gaje su ne mahaifin da kayan da mahaifin naka yake sa dai su ne dai wa'ala? Na? Gado yi wajen mahaifinsa. Gado kai ya ka dace. Kayan alhaji ne wa'annan su ne ka sa. To Allah ya bada sa'a, bara mu fita ku fara gana da jama'a, in yi so sai mu dawo mu dan yi karo ta. Dama tambayar ma mutum da yake wa gobe. A ai da kansa za mu da kanka. Salamu alaikum jama'a. Ni da farko ne suna na Yusuf, lakani na Sakarin Ibro. Yawwa. Kuma ga ni ga annabi Allah ya hana mu, kuma kauna ce ta hana mu, Allah ya yarda. Ba damuwa sai zuwa an jima za mu ƙara tattauna.